في شرح درر البحار أتكن من للتابي ميسونا شرح درر البحار يجي النظر الذي ينظره أكثر الأواني با كانشان دم في يوان غمغرم متاني سكي ينزو ألا ما هو مشاهد كمر يد مكي غني كأي يكون للإنسان غائب أو مريض كمر متين ينا دوان تنقوا واند كدناف السكا كاما كوي أتا أكا نيميش بأغنش با كومر لايبيا أو له حاجة كوينا دوتا بكاتا تمسما فيأتي إلى بعض الصلحاء sai je wajen wadansu daga cikin mutanen da ake kyautatawa zatan nagarta wannan fa in ya tabbata ma nagarin ne wanda da yawan shehun nan da yau ake cewa shehun ne ba ma fa mutane shedanu ne ba shehun ne bane ba fa wallahi mutun ka samu baya sallah kuma a ce masa shehi to taya ya zama shehi sai da shehun shedanu taya ya zama wali sai da waliin shedan amma ba waliin Allah ba domin Allah yana da waliyai suna da sifofi shedan ma yana da waliyai suna da sifofi ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون أما شيطان ما ينادى وليانسا والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين وقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا ذاك شيطان ما ينادى وليي duk mutumin da baya addini bai da imani ko yana tashi sama ba da jirgi ba waliyin shedan ne matsafi ne ko a satin nan nayi ta ganin wasu hotuna clip clip na video suna trending a social media kaga mutum wai a tsakiyar ruwa kan danduma boka ne kawai matsafi ne meme abin mamaki a ciki dan rufa ido ne ba wali ko ya nuna maka sallah yake ƙarya yake tsafi ne ya kai annabawa sallah ne ya ga mana annabin da ya taka ruwa yayin sallah kuma in zaka taka ruwan kai sallah me na nuna mana dakar cutan mutane ne da rufa ido da bude kofofin damfara ga mutane musamman masu raunin imani wa yaj'alu ala ra'sihi sitra kuma idan mutun zai je sai kaga ya sa wani ko shi shehin sai kaga ya kinkima wani rawani ko wani mayafi ya rufa kai waya kulu ya sayyidi fulan ko shi mai kai ziyara kuma yaje yana ya shugabana wani inni in raddallahu ghaibi aw ufiya maridi in Allah ya dawo min da batacce na ko ya warkar min da mara lafiya na aw qudiyat hajati ko aka biya bukata ta falaka min adh-dhahabi kaza kai kuma zan baka zinare guda kaza to me na shar'anta hakan ga shi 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 ya biya bukatar ashi ya biya ba aw min al-fiddati kaza ko zan baka azurfa kaza aw min at-ta'ami kaza ko zan baka abinci kaza aw min al-ma'i kaza ko zan kawo maka ruwa kaza aw min ash-shamti waz-zaiti kaza ko zan kawo maka man shanu da narkakken mai duro kaza ko jarka kaza fa hadha an-nazaru batilun bil-ijma'i wannan ba kancan ire-iren sa gaba daya bataccen ba kance ne da ijma'in malamai ba wani daga cikin malamai da ya saba kar wani yazo yace maka yan izala ne tun daga kan annabi har kawo yau in dai malami na musulunci ne wanda aka yadda da shi to wannan shine abin da yake akai da ka malam yace wa fi sahihi yazo cikin sahihil bukhari hadisi ingantacce daga uwar mu'minai aisha Allah ya kara mata yadda anna aisha radiyallahu anha daga nana aisha Allah ya kara mata yadda أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال حقيقة من زن الله صلى الله عليه وسلم آياتي من نظر أن يطيع الله فليطيعه دوان دي با كان شيء أكن زي وألا تاعة إن بكات التبيات يشك با كان شن يي وألا تاعة كمر كشي إن بكات التبيات زن أزمي كذا تو أي أزمي تاعة نيغا الله إن بكات التبيات زن صدقة كذا أي ونن صدقة تاعة شيغا الله in bukata ta tabiya zan je aikin haji zuwa aikin haji ai da'a ce ga Allah ko zan yi umra ai da'a ce ga Allah ko zan yi saukar karatun qur'ani ai da'a ce ga Allah to in dai kai ka sawa kanka sharadi Allah in ka biya min bukata kaza zan yi kaza to dole kai in dai bukata ta tabiya domin yanzu kamar ciniki kuka da Allah ya baka kai ma sai ka bashi wannan ita ce kaidar ciniki in dai aka baka kaya kai kuma ka mika me kudi wannan sharadin kenan da haka manzo Allah ya bamu wannan kaida kuma a cikin wannan hadisi zamu fahimci ashe kenan ba kan cewa ake wa Allah Allah waman nazara ayya asiya Allah fala ya'sihi
duk wanda yayi bakancan zai saba wa Allah to ko bukatar ta biya kada ya cika bakancan domin ba a saba ba a gode wa Allah da saba masa yanzu misali kace in Allah ya biya min bukata kaza sai na sai giya katan kaza na bayar kyauta Aisha to kaga cin giya haramun ne ko mutun yace idan bukatar sa kaza ta biya sai ya je stadium ya biya wa mutane kaza sun shiga kallo kyauta wannan ma saban Allah ne ba za ka yi haka ba an gane ko ko bukatar ta biya wasu malaman suka ce ba abin da za ka yi domin wannan ka'idar manzo Allah ya ce duk wanda ya yi bakancan in Allah ya masa kaza zai yi wani abu kuma abin ta bayyana sako ne kar ya cika to amma wasu malaman suka ce a madadin haka sai ka sauya idan da ka ce giya za ka sha za ka bayar a sha sai ka sai wa mutane lemo ko ruwa sai su sha shikenan wannan halalun ne wancan kuma me haram a ka ce za ka ɗauki nauyin mutane su tafi filin ƙwallo to sai ka ɗauki nauyinsu su tafi makaranta kaga an yi hazihi bitilka ko ka ce za ka biya wa mutane kuɗi free gate kuɗin ticket kai su shiga gidan gala ko gidan kallo to sai ka zo ka ciyar da miskinai haza halalun wa haza haram to wannan haka waɗansu malamai suka ce wannan hadisi riwayar Bukhari amma imam abu ja'far al-tahawi ya ƙara a tasa ruwayar akwai ziyada manzo Allah ya ce wal yukaffir an yaminihi to sai kai kaffara rantsuwa idan kai bakance kace in Allah ya biya maka bukata kaza za kai abu kaza kuma abu kazan nan sabo ne to a madadin yin sa sai kai kaffara rantsuwa ita'amu asharati masakina min awsadi ma tudimuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba ada akwai bakance irin na jahiliya na maguzanci wanda iyayenmu da kakanninmu a kasar Hausa suke yi a ce idan bukata ta biya sai na zuba ruwa a kasa na sha ko ba haka ba to shi ma wannan yana cikin bakance na sabo in bukata ta biya kar ka zuba ruwa a kasan ka sha a madadin haka kai sujudu shukuri ka sa goshinka a kasa ba tare da ka karanta komai ba kana mai niyyar godiya ga Allah kawai ka dago wannan shine a madadin zuba ruwa a kasa a sha mala yace fihi masail wannan babi a cikin sa akwai masaloli al-ula mas'ala ta farko wujubul wafa'i wajabcin cikawa bin nazari da bakance in dai an yi to a cika tunda Allah yace wal yufu nuzurahum lallai bayi su cika bakance bakancen da suka yi wal yatawafu bil baitil atiq kuma lallai idan sun je aikin haji ko umra su yi dawafi su zagaye ɗakin Ka'aba sau bakwai shine baitul atiq athaniya mas'ala ta biyu idza sabata kaunuhu ibadatan lillahi in dai ya tabbata bakance ibada ce ga Allah fasarfuhu ila ghairihi shirkun da ka juyar da shi zuwa ga wani Allah me kenan shirka ne duk abin da wannan ka'ida ce ka rike ta duk abin da sunansa ibada ga Allah to yin sa ga wani kowaye shine shirka to da ka bakance yana daga ciki bakance ibada ce ga Allah da ka yin sa ga wani shirka ne rantsuwa ibada ce ga Allah yin ta da wani shirka ne neman taimako ibada ce ga Allah cikin abin da ba mai iyawa sai Allah yin sa ga wani shirka ne neman tsari ibada ce da Allah kadai ake neman tsari da ka neman tsari da wani cikin abin da babu mai iya tsare ka daga shi sai Allah shirka ne ina ba ta fahimta wannan shine abin da zamu fahimta cikin wannan darasi a karkashin matsala ta biyu al-thalitha matsala ta uku anna nazara al-ma'siyati la yajuzu al-wafa'u bihi ba kance in dai na saban Allah ne to bai halatta a cika shi ba kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa mana an gane wannan shine karshen wannan babu a gurguje malai yake babun mina shirkil isti'azatu bi ghairillah babun da yake bayani akan cewa yana daga cikin shirka neman tsari da wani Allah cikin abin da babu mai iya tsare ka daga shi sai wa sai Allah shi yasa mutanabbi yace ya man a'udhu bihi fima uhadhiruhu فيما أحاذره ومن ألوذ به فيما أؤمله
لا يجبر الناس عظما ان تكاثره ولا يهيدون عظما ان تجابره معنى ينا بياني اكن جرمان الله يتي يا من اعوذ به يا وند نكي نيمان قري دكي فيما احاذره دغا ابن نكي جن صورانسا ومن الوز به كما دي وند نكي فكيوا دشي فيما اعمله cikin abin da nake sa ran yayi min akwai abin da ba me iya yi maka shi sai Allah to ka neme shi a wajen Allah akwai abin da babu me iya tsare ka daga shi sai Allah to ka nemi tsarin sa da Allah sai ce la yajburun nasu mutane ba su isa ba su daura azman an takasiruhu kashin da ka karya idan Allah ya karya kashi to duk duniya in ta taru ta daura wannan kashin ba za ta iya ba wala yahiduna azman an tajabiruhu kuma duk mutanen duniya an suka ce za su karye kashin da Allah ya dora ba su isa ba mana a nuna maka Allah huwa nafi'u almutlaq wadarul mutlaq Allah shine mai amfanarwa sake ba kaidi kuma shine mai karewa daga cuta sake ba kaidi wa in yamsaska Allah bi durrin fala kashifa lahu illa hu wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir وقول الله تعالى ده فدن الله مدوكين سركي وانه كان رجال من الانس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا للي اني ودنسو مزاجي daga cikin mutane da suke neman tsari da wasu mazaje daga cikin aljanu sai suka karu juna tabewa an gane ko abdullahi dan abbas yace mutanen da larabawa a da suna da wani kanti suka fi diggin dun wani dutse masarauta ce ta sarkin wani aljanu duk wani kwari ko rami fada ce ta wani sarkin aljanu da haka baka jingina da dutse sai ka nemi tsari da sarkin aljanun wajen baka shiga wani kwazazzaban rami sai ka nemi tsari da sarkin aljanun wajen da haka su larabawa duk sun koya ƴaƴansu duk wanda zai shiga wani rami sai ya ce ina neman tsari da sarkin aljanun wannan wajen ya tsare ni daga sharrin yaransa a madadin ina neman tsari da Allah to shine sai Allah yake ba mu labari na daga cikin abubuwan da kafiran da suke nabata neman tsari da aljanu a madadin neman tsari da Allah kuma shin in sun nemi tsarin da aljanin suna tsare su ba sa tsare su sai Allah ya ce fa zaduhum rahaqa sai su kara musu tabewa domin mai rauni baya iya baka karfi sai dai kara maka rauni ba haushi yace yaro baya daukar yaro sai dai rungumanni mu fadi daka wanda ba zai iya tsare kansa ba sai ya tsare ka inda gaske zai bada tsari ya fara da kansa in kura tana maganin zawo ta fara da kanta shi yasa Abu Talib mahaifin sayyidina Ali ya faɗi wani baitin waka duk da bai musulunta ba amma yayi magana ta azanci wata rana yana da wani gunkin sa kyakkyawa shi fa yake goge gunkin ya kade masa kura ya masa komai duk wannan bai isa ka gano cewa to ai abin banza ne kura ma sai na kade mar ba jikinsa ta taba ba inda gaske Allah gaske ne yace karki taba ni man kura to wata rana ya tafi wani waje sai ya manta ya bar dakin da gunkin yake ciki a bude kawai sai dila ya shigo dila wani wata dabba mai kama da kare dila yana zuwa sai ya daga kafarsa kawai sai akan gunkin char ya fara fitsari sai ga Abu Talib nan ya taho ya tsaya ya gani dila ya gama yi fitsari akan gunki ya karkada jelarsa ya tafi sai yace kai tabewa ta kai tabewa yanzu ubangiji a ce ba zai iya wa dila tsawa kai ya mafitsari ba arabbun yabulu thalabanu bi ra'sihi ce faqad khaba man balat alaihi thalib ce yanzu ubangiji a ce dila ya tsaya ya maka fitsari ba za ka iya masa tsawa ba kai gazawa ta bayyana ta wanda dila zai masa fitsari ba zai iya ce masa ko kya ba amma duk da wannan abin da hankali ma ya isa ya ganar da mutum sai ga da yawan mutane ba sa ganewa dewa mutane ba sa gani kamar yadda sayyidina Umar yace wani lokaci in na tuna wani abin da muka yi sai in ta dariya aka kawai sai ga sayyidina Umar yana dariya wani lokaci kuma ya fashe da kuka aka tambaye shi me yasa kake dariya wataran kai kuka yace wani abubuwa ne suka faru na jahiliya suke ban mamaki daga cikin abubuwan dukkanin mu a da kafin mu shiga musulunci muna da yan guma kan mu aljihu da kana tafiya wani dan abu ya turke ma sai ka dan fito da gunkin wai sai ka ce ya nuna ma gaskiya ko ka roke shi kuma ka dauka ka danna aljihu yace to galibin waɗannan gumakan namu mu muka yi kayan mu zaka samu wani gunkin dabino ne aka kirba yayi laushi aka sa zuma yayi danko sannan aka zo aka fitar da sham din sa aka bar shi rana ta gasa ya bushe yace to wata rana na taba tafiya na rasa abinci na ji yunwa
sai na tuna ina fa da gunkin dabino aljihu kuma wai shine Allah shine in wata bala wani bala'i ya taso kuma zai tsare to yanzu ga yin wata taso yace kawai sai na fito da shi nace to Allah kai hakuri sai ya kare makai da haka yace sai ya cinye kayan sa yace to in na tuna wannan sai in ta dariya ai hauka ta kai hauka irin abin da zaka ga yanzu bokaye suna idan su rudi mutane wai charbin kuli kuli ko charbin dabino banda rainin hankali ana yunwa kana charbin kuli kuli ana yunwa kana charbin dabino ana yunwa kana charbin barkono amma sai ka rasa gane mutum ga dan waken sa ba yaji kuma ga charbin barkono a hannun sa kuma ya roko yake Allah ya kawo na yaji to wani yaji kake so a kawo ma ga barkono a hannun Allah ya sa mu gane وعن خولة بنت حكيم دغ خولة إر حكيمو قالت تشي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ناجمن زن الله صلى الله عليه وسلم ينا تشيوا من نزل منزلا دوان دزي سوكا وان وجن سوكا كو وجيني كو كززبا دوس ايني كو ما مينيني فقال سيتي أعوذ بكلمات الله التامات ناني من سري دا كلمو من الله تككو kaga neman tsari da kalmomin Allah to kalmar Allah ai sifa ce ta sa sifa kuma da me sifa ba a rarrabewa kamar ka ce na rantse da rayuwar Allah na rantse da kudirar Allah na rantse da ilimin Allah daidai yake da ka ce na rantse da Allah domin ilimin Allah ai sifar sa ce da sifa da me sifa kuma duk abu daya ne ina ba ta an gane to dan a nuna maka haka anan a madadin a ce a'udhu billahi sai aka ce a'udhu bi kalimatillahi na ina neman tsari da kalmomin Allah neman tsari da kalmomin Allah neman tsari ne da Allah to menene kalmomin Allah wahayin da Allah ya yi wa annabawa dan ya shar'anta wa mutane ibadoji qur'ani gaba ɗaya kalmar Allah ne التوراة غبا ده كلمر الله چه لنجيلا غبا ده كلمر الله چه زبورا دل تتفن ده الله يسوكر كلمو من سنه شيسا يچه وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله كلام الله أنا نفهم قرآني أنغاني يكو أما وطن سمع لمسكة چه الكلمات القدرية كلمو مين قدرة أبو بوان ده الله يشري يزا سفارة الدنيا نادغة چكي ونن زمن دمكي أيو tuntun Allah ya riga ya kaddara shi zai faru duk wani abu da kaga yana faruwa a duniya sai da kaddarawa Allah da kun faye kuna abin ya kasance shine yace walau annama fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah qul law kana al bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada to kalmomin Allah suna da yawa wadansu malama suka ce kalimatullahi ai ma'lumatullahi abubuwan da Allah yake da su na ilimi ba su da iyaka shine inda zaka mayar da duk ruwan tekun duniya ya zama tawada duk bishiyoyin duniya ka feke su zama alkalami a rubuta ilimin Allah sai ruwan ya kare bishiyoyin alkaluman duk sai sun sude sun kare ilimin Allah bai kare ba kuma a wata ayar yace walau ji'na bi mithli madada da zaka sake kawo irin su ninkin baninki haka za su kare dan a nuna maka ilimin Allah yana da yawa yanzu kamar kai ne a baka littafi da biro a ce rubuta duk abin da ka sani a duniya a dan kankanin lokaci zaka gama saboda ilimin naka me taka kara ya karya ba amma shi ilimin Allah ya wuce haka subhanahu wataala to sannan wannan yake nuna mana kalmomin Allah ba makhluqai bane ba halitta bane sifofin sa ne yanzu qur'ani ba zaka ce qur'ani halitta bane a'a maganar Allah ce ita ko maganar Allah azaliya ce yadda Allah yake ba makhluqi ba haka maganar sa ba makhluqiya bace duk wata sifar da aka jingina wa Allah ita ina nufin wacce ya jingina wa kansa ko annabin sa ya jingina masa to wannan sifar ba halittacciya bace ba ba abar halitta bace domin shi Allah ba abin halitta bane kuma sifar ba ta da farko kuma ba ta da ƙarshe domin me sifar bai da farko bai da ƙarshe na bata an gane amma mu sifofin mu na ɗan adam abin halitta ne dan mu din ma abin halitta ne yanzu idan aka ce wane mai ƙarfi ƙarfin ba sifar sa bace to ƙarfin halitta ne yadda shi ma yake halitta yadda aka halicce shi haka aka halicci ƙarfin sa kuma ƙarfin yana da farawa domin da shi ma babu shi to da ba ƙarfin
kuma karfin zai zo ya kare domin shi ma taran zai zo ya kare wane yana gani ganin ba sifarsa bace to ganin nan halitta ce kamar yadda yake halitta kuma ganin yana da farko kuma yana da karshe kamar yadda shi ma yana da farko yana da karshe to amma duk abin da ka jinginawa Allah bai da farko bai da karshe in dai sifa ce ta sa ilimin Allah bai da farko rayuwar Allah ba ta da farko an gane ko da duk ire-iren wannan kudirarsa iradarsa duk waɗannan ba su da farko saboda sifofinsa ne azaliyai shi yasa manzo Allah yake masa kirari yace antal awwalu laysa qablaka shay kai ne na farkon da kafin ka ba kowa na farkon da babu farau wa antal akhiru laysa ba'daka shay kai ne na karshen da bai da karau wa antal zahiru laysa fawkaka shay kai ne madaukakin da babu wani sama da kai subhanahu wata'ala kai ne na boyen da ba a boyen maka wannan shine sifofin Allah abin da yasa na kawo wannan an yi wani zamani a baya can a duniya da aka yi ta rigima tsakanin malaman musulunci da azzaliman shugabanni wanda suka gina akan aqidar mu'tazilanci ita aqidar mu'tazilanci shine aqidar cewa qur'ani ba halittar ba maganar Allah bane halittar sa ce wanda akan wannan an yi gogormaya da malaman musulunci da yawa daga nan ne Imam Ahmad dan Hanbali ya samu sunan Imam Ahlus Sunna wal Jamaa domin da yawan malamai idan gwamnati ta kama su ta daure su sai su canja fatawa amma shi Ahmad dan Hanbali ya tirje sai dai a kashe shi akan haka yayi kurkuku akan haka akai masa bulala akai ta azabtar da shi har sai da bayan sa ya lalace Imam al-Bukhari ma akan wannan an daure shi Imam Shafi'i ne Allah ya nuna karamar sa lokacin da aka kamo shi aka zo da shi gaban sarkin aka ce da sarkin ya tambaye shi me zaka ce mana game da Qur'ani halitta Allah ne ko ba halitta Allah bane sai Shafi'i yayi wayo sai ya ce innal Qur'ana wat tawrata wal injila waz zabura fa haula'il arba'a kulluha makhluqa yace kaga da Qur'ani da at-taura da zabura da linjila wadannan hudun dukkan su ai halitta ne yana nufin yan yatsun sa yayi masa wayo to shine sai ya sallama Imam Shafi'i Imam Shafi'i ya tafi kenan sai wani daga cikin malaman fa da yace masa ranka ya dade wancan malamin fa wayo yayi maka ai da yayi hakan nan hannuwan sa yake nufi sai yace aje a dawo da shi to shine ana zuwa akai sallama da Imam Shafi'i sarki ya ce ka dawo sai ya daga hannu yace ya Allah karka saki hada fuskata da wannan azzalimin kan yaje ya mutu Imam Ahmad Qur'anar da ya fito garin Baghdad akai biki sosai na fitowar sa bayan azzalimin sarkin ya mutu aka zo aka kwantar da shi akai masa jiyya bayan sa diya rube ya lalace bayan dukan da ake masa safiya da yamma kuma aka hana a sa masa magani yayi jambo bayan sa ya lalace da haka aka zo za a yi masa treatment ana yanke bayan ana fitar da lalataccen naman yana zullo yana zabura yana jin zafi ana tambayar sa me zaka ce game da wani in Allah ya hada ku alkiyama yace na yafe masa bana so Allah ya sa in yi shari'a da wani musulmi zanubin sa ma ya ishe shi amma ni dai mu tsaya da shi a gaban Allah bana bukatar wannan indan akan wannan ne wannan shine gogormayar musulunci to wannan shine abin da yasa na kawo maganar kalimatullah saboda akwai maganar qur'ani halitta ne ko ba halitta bane shine ake kira da fitnatul khalqil qur'an an yi ta a zamani ta wuce kowane zamani sai ka samu akwai fitinar da Allah yake jarraban mutane a lokacin kuma mutane ai ta gogormaya tsakanin masu gaskiya da makaryata wani lokaci ka samu har masu mulki su shiga su ce za su taya mabarnata barna to amma tarihin duniya ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba ya ga irin wannan gaskiya ita ke nasara duk karfin mulkin mai mulki bai kai ya fir'auna ba amma da aka yi ƙura tsakanin saharatu fir'auna da annabi Musa annabi Musa ya kayar da su da hujja Fir'auna ya tirje yace sai ya dau mataki amantum lahu qabla an azana lakum innahu lakabirukum alladhi sai ne muku kaza sai nayi kaza ni bazan yadda ba karshe saharatu fir'auna suka ce faqad ma anta qali duk abin da zaka yi kololuwar abin da kake iyawa shine kashewa kuma raina Allah ne barazana kake iyawa amma baka iya komai mutun ne kai inna ma taqdi hadhihi alhayat ad-dunya wannan rayuwa sai ta kare ko kana so ko baka so sai ka zama tarihi kowa ma sai ya zama tarihi aikin sa ne zai wanzo a ƙarshe ku haka Allah ya damar da Fir'auna kuma ya tabbatar da gaskiyar annabi Musa haka ya faru a zamanin Namruz ga annabi Ibrahim ga Namruz alam tara ila alladhi hajja Ibrahim fi rabbi an atahu Allahul mulk a ƙarshe Allah ya tafi da Namruz ya taimaki annabi Ibrahim wa aradu bihi kaidan faj'alnahumul aktharin ubangiji ya ce sun nufin makirci ga Ibrahim قالوا حرقوه وانصروا الهتكم ان كنتم فاعلين aka ce kai kar a wani saurare shi a kona shi
ku taimaki gumakanku in dai kawai za ku yi ba wata tattaunawa. Amma a ƙarshe Allah ya ce faja'alnahumul akhsarina, su suka tabe, su suka yi asara. Amma gaskiya ba ta taba asara, duk wanda ya tsaya wa gaskiya ba zai taba asara ba. Shi yasa Abu Sa'ad Zunguri ya ce in za ka faɗi faɗi gaskiya komai ta kaja maka, ka biya ba a asara a faɗa gaskiya. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda zai zauna a waje sai ya ce a'udhu billahi bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. To kaga wannan ya nuna da Allah ake neman tsari ba da wani ba. A'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Da kalmomin Allah ake neman tsari ba da wani ba. Baka cewa sidi kaza a gaje ni, shehu dan fodiyo taimake ni, kailani jilani, da ido na na taba gani wani tsoho tukub a wani lungu a dorai ya taho yana jan gindi, wallahi ya tsufa tukub a madadin a wannan lokaci duk motsin sa a ce sunan Allah ne yake fitowa daga bakin sa, amma cha yake kailani jilani, kailani jilani. Kun ga clip din wani tsoho a gindin kabarin wani shehi, ya shehu wani, shehu kai mana, shehu kui mana, shehu ku ba mu kaza, ku ba mu kaza a madadin Allah. Amman yujibul mudarra idza da'ahu wa yakshufu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardi a ilahum ma Allah dhalikum bi annakum idza du'iya Allah wahdahu kafartum wa in yushrak bihi tu'minu fal hukmu lillahi al-aliyyi al-kabir. Da haka dai ba a neman taimako da kowa sai Allah, ba a neman tsaron kowa sai Allah. Manzo Allah ya ce duk wanda ya wannan lam yadurruhu shay'un, ba abin da zai iya cutar sa, hatta yartahila min manzilihi zalika, har ya tashi daga wannan wajen nasa. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Akwai wata kisa mai ban mamaki ta Imam al-Qurtubi, Qurtubi dai mai tafsiri. Imam al-Qurtubi ya kasance yana da wani buzu da yake zama yake karantar da dalibai. Kullun in yazo sai yayi wannan addu'a, ran nan da yazo sai ya manta bai yi addu'a ba sai ya zauna, yana zama sai kunama ta cije shi. To ita ka'idar kunama in ka ganta a waje ta dade, musamman kaga ta yi kwai, ba ita tana daukan lokaci kafin ta yi kwai. Kamar kurciya ce, in dai kaga kurciya ta yi kwai a waje, to ba rana daya ta zo wajen ba, sai ta dade dan kila sai ta yi wa kanta gidan sheka, sai ta tara tsinke tsinke da tsinke taiwa kanta katifa ta zauna, sannan take yin kai. Sabanin sauran tsuntsaye wanda wasu da an aje musu tsumma suka zo suka ji dumin tsumma kawai sai su saki kwai. Amma kurciya ba ta haka, in dai kaga kurciya ta yi kwai a waje to ta dade a wajen kafin ta yi shi. To haka ita ma kunama take. To bayan da wannan kunama ta ciji Imam al-Qurtubi da ya tashi aka daga buzun, sai aka ga kunama ce a wajen da kwanta da komai. Abinda wannan yake nunawa ta dade a wajen amma bata cije shi ba. Saboda me? Saboda kullun in yazo yana yin wancan addu'ar, da haka bata iya cizan sa ba, duk da danne ta yake, ya danne mata kwayaye, ya danne mata yaya, amma bata iya cizan sa, saboda Annabi ya bada wannan lafa dafa'in da sunan Allah. To shine Imam al-Qurtubi ya tsaya yayi tunani, yayi tunani, domin bayin Allah nagara haka suke, in matsala ta same su suna komawa su yi dogon tunani. Innal ladhina taqaw idza masahum ta'ifun minash shaitani tazakkaru, da ka ya ɗauko tunani mai tsawo, to yau ni kwa menai me ya faru, sai ya gane yau da zai fito daga gidansa ya fito yana wasu tunaninnuka, har ya zauna bai wannan zikirin ba, shi yasa a ranar ta samu damar ta cije shi. Da ka duk mutumin da zai zauna ko a majalisa ce ko a ina ne kai wannan addu'ar a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq, babu abin da zai cutar da kai a wannan wajen, sawa'an cinnaka ne, sawa'an sawa'an sawa'a. In kuwa kaga kayi cinnaka ya cije ka, to matsalar daga kai ne ba daga addu'a ba, ila imaninka ne bai kai ba. Domin kamar yadda muka sha faɗa, yoso da dama wani sai ya sha magani na cuta ya warke, wani ya sha irinsa kuma ba zai warke ba. Imaninsu ba ɗaya ba, yaddarsu da Allah ba ɗaya ba, shi Allah yana mu'amalantarka ne gwargwadon imaninka da shi. Kuma Bahaushe ya hikima zance ce inda wani ya yi rawa ya samu kuɗi, wani ya sai ya sha duka. Duk da rawa suka yi gaba ɗaya, amma wancan sai a yi ba masa, wancan sai a dake shi. Fihi masail, a ƙarƙashin wannan babi akwai masaloli. Al'ula ta farko, tafsiru ayatul jinni, fasara ayatul jinni, wa annahu kana rijalun minal insi ya'uduna bi rijalin minal jinn. Athaniya, mas'ala ta biyu, kaunuhu minal shirki, kasantuwar neman tsari da wani Allah shirka ne. Ko waye wannan wani Allah? Ko annabawa ne, ko mala'iku, ballantana na ƙasa da su. Daka kaji wani zai zazzauna ya ce shehu dan fodiyo, ko shehu Tijjani, ko shehu Abdulkadiri, duk yadda ake faɗa wannan shirka ce.
shirka ce kiran sunan wani Allah ne a wajen da ba a kiran kowa sai nawa Allah sai na Allah da haka wannan shirka ce shine Allah ya ce fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun kar ku sanya wa Allah kishoyi ma'ana a wajen da ya kamata a samu sunan Allah ku cire ku sa wani kun ku sa wa Allah kishiya alhalin kuna sanar da cewa Allah shi kadai ne bai da kishiya ba wani shehi da yake iya tsarewa ko ya kare ba wani annabi da yake iya tsarewa ko ya kare mai tsarewa shine Allah mai karewa shine Allah idan ka ce shehun ka shi yake tsarewa shi yake karewa kan haife shi waye tsare mutanen da yanzu da babu shi waye yake tsarewa mu da muka ce ba mu yadda da shi ba shi yake tsare mu yayi fushi da mu mana amma ga mu kullun sai kuma tu muke yi tabarakallah amma kai ta tsorata jahilai ka ce in an saba wa shehi za a talauce in an saba wa shehi za a yi kaza za a yi kaza kuma hasirin ka tsoran ka wannan maganar banza ce karancin tauhidi ne annabi nuhu tayi ku yi taron dangi da duk shehunan ku da kuke ganin suna iya cutarwa ku cutar da ni in za ku iya watulu alaihim naba nuhin idh qala liqaumihi ya qaumi in kana kabura alaikum maqami wa tadhkiri bi ayati llahi fa ala llahi tawakkal fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum thumma la yakun amrukum alaikum gummatan thumma qadu ilayya wa la tunzirun Allah ce karanta musu labarin nuhu yayin da yace da mutanansa gaba daya in wa'azin da nake ya muku tsauri kuna ganin maganganun sun yi tsauri to ku ce da shehunai su fushi da ni in ya so gobe in jikina ya shanye ka in fito in ya so gobe in kurumce kar in yi magana da haka yace bana tsoran ku bana tsoran shehunan ku ni da Allah na dogara faki duni jami'an thumma la tunziru duk ma kirtin da za ku yi min ku yi min kar ku saurara bana fatan ku daga kafa ku tafi a dubu ni na san Allah ne mai yi kuma in yayi ba wanda ya isa ya hana in bai yi ba kuma ba wanda ya isa ya sa ai in yansurukum Allahu fala ghaliba lakum wa in yakhdhulkum faman dhal ladhi yansurukum min ba'di wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun الثانية الثالثة مسألة أكو الاستدلال على ذلك الحديث دليل ده يتبتر ده هكا شيني وانشان حديثي ده مكا كرن تاتين سي مسلم حديثا قولة بنت حكيم لأن العلماء دومما لم يستدلون به سنا كفه جادشي على أن كلمات الله غير مخلوقة شوا كلمو من الله با أبا بان حلتا بني كمريد بياني آقباتا قالوا سكا شي لأن الاستعاذة بالمخلوق شركا domin neman tsari da abin halitta ai shirka ne neman tsari ba ai sai da wa sai da mahalicci shine Allah to inda kalmomin Allah can ababan halitta ne ba za a nemi tsari da su ba amma kalmomin Allah ba ababan halitta bane domin sifofin Allah ne sifa kuma daya take da me ita in ba abin halitta bane ita ma ba aba halitta bace in abin halitta ne ita ma aba halitta ce الرابعه مساله ta hudu fadilatu hadha du'a ma ikhtisarihi falalar wannan addu'a didda takaituwarta yanzu wannan addu'ar ta fi kai zikiri wanda ba ita ba na neman tsari wanda bai tabbata ba ko biliyan nawa zakai za a ita ce maka ga wani dafa'i sai kai kyauta sai kai sadaka da waina ya tsala ba miya to me yacin ya miyar ai dai mai waina dai da a ci busan waina da a ci da miya wanne yafi ko kuma a rasa me za a ba Allah sai busheshen abu duk dai wai furgita jahili ne amma dadin a kawo maka wainarka da miya ka share sai a ce wainan ma sai ba miya aka duk furgita jahili ne ba wani to da haka zikirin manzon Allah yana daga cikin bambancinsa da zikirin da ba nasa ba zikirin wanda ba annabi ba shine zaka ga a tara ma aiki him ka shayinwa ka sha wahala kuma duk bukata ta kibiya saboda fojari ne amma zikirin manzo Allah kadan ne mai amfani yanzu wannan a'udhu bi kalimatin lahi tammat min sharri ma khalaqa anan waye ba zai iya haddacewa ba kafin mu tashi babu amma yanzu azo a baka wani zikiri mai surkulle kaitai ka sha wahala banza ba lada saboda ba Allah ne ya saka ba surkullan wani sheidani ne sumbatun wani boka ne kawai kake ta yi kana dafa wa shayi raqumi shayi الخامسة مسألة تبير أن كون الشيء يحصل به منفعة دنيوية من كف شر أو جلب نفع لا يدل على أنه ليس من الشرك دو وانا أبو وان دزي إيا أسامو وانا أمباني تسان ديسا كوي صاري دقا چوتا
ba shine hujjar cewa wannan abun ba zai zama shirka ba yanzu wani zai iya ce maka to ai shehun nan da kuka ce in muka nemi tsari da su mun yi shirka to ai kuma muna neman tsarin kuma muna ganin ana tsare mu to neman tsarin da kuke da su shine shirka a tsare ku kuma ba su suka tsare ku ba Allah dan kun ga an tsare ku ba shi yake nuna su suka tsare ku ba jahilcin ku ne yasa kuke ganin kamar su suka tsare ku kamar tsafi ne yanzu wani yazo ya maka tsafi ya maka surkulle kuma ya cika Allah ne ya ga dama ba tsafin ne ba وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ganin damar Allah ne yake bari tsafi yayi amma dan tsafi yayi ba shi yake nuna kuma yin sa halal bane barawo yakan yi addu'a yan ta neman sa aje sata kuma satar ta yi shi yake nuna sata ta zama halal shi halal kawai abinda Allah yace shine halal abinda annabi yace haza halal ne shine halal amma abinda nayi dan ya ci baya nuna abin ya zama addini amma da yawan jahilai da yawan marasa ilimi da wannan ake rudar su to ba shi ba gashi an yayi ba warai kuwa abu nawa ne mara kyau ake yayi yiwarsa shi yake nuna daidai ne ba shi bane da nawa ya zagi ubansa yau dan ya zagi ubansa sai yake nuna zagin iyaye daidai ne da nawa ne yau zai yi wa iyayensa ba daidai ba su ce Allah ya tsine ma kuma a ga tsinuwar ba ta hau ba shi yake nuna ya ci bilis wannan ba shi yake nuna maka cewa abu kaza daidai ne ko abu kaza ba daidai bane ka gane ma'aunin da ake gane daidai shine me Allah ya ce annabi ya ce shine daidai amma matukar Allah bai ce ba annabi bai ce ba in duk duniya ta taru ta yi kuma yayi wannan jarrabawa ce ibtila'i ne na Allah so yake ya jarabci masu raunin imani wani sai ya dauka to ai abun yana yi bari mu ci gaba amma shi ko mai imani da ya gani zai gane wannan fitina ce wannan jarrabawa ce wannan tarko ne Allah ya dana wa mutane ina fata an gane kamar yadda na buga mana misali a satin can da ya wuce akwai tarkon da Allah yake dana wa mutane yayi kama da tarkon kama bera ko gafiya ka bawa bera kifi ya ci tare da guba ba yana nuna kana son bera bane me kake nufi kama shi kake so kai to sau da dama Allah yakan biya wa mutane bukata akan sabo ba yana nuna yana son su bane kama su yake so yi da hujja ya samu cikakken evidence akan su a ranar lahira in aka ce wani kai shirka ko kai bokanci ko kai tsafi yace a sai Allah ya fito masa da bukatar da yayi bokancin akan ta da biya masa da aka yi me zaka ce game da wannan kamar mutun ne a nemi waya a cikin mutane a rasa a ce wani kai kasata yace ban sata ba a caje shi sai a ga waya a hannun sa ba hujja ta kama shi ba waya za ta shiga aljihu da kanta ne so da dama Allah yana yi wa mutane talala mai kamar sake istidraji yace abu kaza haram ne kuma su ketara su yi kuma ya biya musu bukata akai to mahaukata daga cikin su wawaye sai su dauka ai daidai ne inda ba daidai bane ya zai biya mana bukata haka kafirai suke cewa inda ba daidai miki akai ba to ta yaya bukatun mu za su rinka biya Allah madaukin sarki ya nuna mana gaskiya ba mu yi kumbunta ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta abinda muka faɗa ya zama daidai Allah ya haɗa mu alada wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana wassalamu alaikum